jami'o'i ba wai an samar da su bane saboda wai su baka kwarewar da zaka je ka nemi aiki, a'a jami'o'i kafa ne ko farfajiya ne ainihinta na shehinnan malamai masu zurfin tunani da nazari wayanda suke duba rayuwa shekara 100 nan gaba 200 nan gaba ko wani batu da ya yi zama ruwan dare a rasa da za a da shi shin ya za a bullo masa, su ne suke zama su yi nazari akan abu. To amma yawanci mu anan za ga yawanci saboda wataƙila wasu ba a fahimta ba ne ko ba a sani ba, shi yasa aka zo aka fara daurawa jami'o'i abin da watakila dama asali ba shi bane abin da suka zo su yi, sai kuma na ƙoƙarin a gwada cewa kamar jami'o'i ba su da amfani don sun kasa yin abin da asali dama ba shi bane abin da suka zo yi. Yawa to yasa har yanzu a al'adan jami'a zaki ga cewa abin da ake cewa muhallin shahid na malamin jami'a shine yayi bincike, ya wallafa bincike a muƙaloli da suke cikin manya-manyan mujallu na duniya da ake yin nazari, sai kuma ya rinka koyarwa. Ta yaya ne kuke ganin matasa za su tashi daga matakin gida su zama taurari a duniya? A yau muna tare da wani matashi wanda ya zama zakaran gwajin dafi, Mustapha Sa'eed. Mustapha ya taɓa samun gurbin karatu na Shell da kuma Mastercard Foundation, kuma babban mai ba da shawara ne kan yadda za ka zama gwarzo a kasuwar aiki. Mustapha, barka da zuwa wannan zauren namu. Yau barka ka dai Zora. Ka fara karatu ne a Jami'ar Kashare kafin ka kai matakin Masters a Edinburgh. Me kake ganin ya bambanta ɗalibin da ya yi karatu a Najeriya da kuma wanda ya je ƙasar waje ya yi karatu ta fannin damammaki? Ito, bambancin ya danganta da irin makarantar da mutum ya je a Najeriya da kuma irin makarantar da mutum ya je a ƙasan waje da kuma waye ne ake gwadawa da waye. Wato kenan wani ɗalibi ne yake zuwa wace jami'a a ƙasan waje kuma wani ɗalibi ne da ya je wata jami'a a Najeriya ake ƙoƙarin kwatantawa. Tun da ƙasan waje yana da faɗi, akwai ƙasashe da yawa. Ni a nawa na yi karatu a Birtaniya, ko in ce na yi karatu a Edinburgh a yankin Scotland. A Birtaniya na yi karatu a Jami'ar Edinburgh, wato University of Edinburgh, wanda jami'a ne ta jima ta yi tasiri sosai wajen samar da ilimi mai zurfi wa muhimman mutane da yawa a duniya. Sannan kuma na yi karatu a nan Najeriya, hasali ma na yi karatu a jami'an gwamnatin tarayya da ke a Kashire, wanda sabuwar jami'a ne, kuma duka jami'o'in na ga yanayinsu kuma na ga wasu bambance-bambance, duk da cewa kuma akwai wasu abubuwa da na gani na kamancece na tsakankaninsu. Don haka idan kaman zan yi sharhi akan yanayin yadda abin yake, ko in ce bambanci da ke tsakanin kaman karatun jami'a ko kuma jami'o'in da suke Najeriya din, ko kuma in ce jami'a dai kaman jami'a na gida haka nan Najeriya da namu na waje. Yawa da kuma na kasan waje kamar wanda suke a Birtaniya. Daga cikin bambance-bambancen shine su jami'o'in kasashen turai ko kuma musamman jami'an da na je ni suna mai da hankali ne wajen koya wa mutane yadda za su rinka nazartan abubuwa. Don haka ilimin ana ba da shi ne a babin koyon zurfin tunani, zurfafa tunani, iya yin tambayoyi da za su kai ga irin ƙididdiga da bincike da zai iya samar da ansoshi na wasu tambayoyi da suka tsaya wa mutane a wuya. Saɓanin yanda mu kuma a nan Najeriya yawancin karatun an fi mayar da hankali ne kan irin abin da aka riga da aka ayyana ko aka riga da aka samar na ilimi wanda ake so mutum ya rike watakila ya haddace. Kawai ka haddace theory shi kenan ka gama. Duk da cewa ba za ka ce mu ma wai 100% kawai haddan zalla ake amfani da shi ba, daga Allah in na faɗa haka zai zama kan ban adalci sosai wa jami'o'inmu na gida Najeriya. Ni kaina karatun na ya jami'a a Najeriya na san akwai yanayi da dama waɗanda ba wai abin da na haddace na rubuta ba, fahimta na ne nake rubutawa kuma ina samun maki yanda ya kamata. Sai dai kawai gaskiya in kana neman inda ake mayar da hankali kawai kan abin da ya shafi zurfafa tunani da fahimtar abin da aka koya maka din, to za ga jami'o'in Birtaniya gaskiya sun fi ɗaukan wannan abin a matsayin tsarin karatun su saɓanin jami'o'in mu nan. Don su a can yanda ake yin karantarwan shine kwasa-kwasai da dama musamman da suka shafi kaman halayyar dan adam,
kamar social science kenan za a ce da kuma irin su humanities haka za ki ga cewa kusa yadda ake yin gwaji wato assessment ko exams ana yin shi ne kawai a tsari na gwada yadda zaka na iya rubutu mai zurfi yadda zaka na iya yin sharhi akan lamari. Kawai za a baka tambaya ne wataƙila a ce ka je ka rubutu a cikin kalma 3,000 ka zayyano bayani akan yanayin yadda rashin wadata na ruwa zai iya kaiwa ga matsala nan da shekaru kamar fahimtar abin da ya 100 a koya duniya. maka ne zai sa kuma ka iya wannan abu Yawwa ba wai abin da aka karantar da kai ba. yawwa abin da aka karanta da kai sai dan ya bude maka ido wajen gane yadda abubuwa suke iya kasancewa. To da wannan tunanin sai kai amfani da kuma sauran kasidu da ka karanta wanda ya gwada cewa watakila kamar abin nan question da na dauko yanzu misalin da na dauko na tambaya da za maka misali a ce ka yi sharhi akai ne yanda matsalar rashin ruwa zai kawo matsala har ya kawo cece kuce tsakankanin al'ummomi nan da shekara 100 misali to ya za ka yi sai ka duba ka ga to a cikin kasidun da za ga ake ta koyar maka wannan na bayani yanda ake karantawa a irin Burtaniya za ga yawanci za a zo sai a ce to misali an yi ta baka dama kamar irin kasidu haka da zaka daga karantawa haka waɗanda aka wallafa su a manya-manyan mujallu haka a duniya to sai ka rinka la'akari da in an ce yanzu misali in ba da amsa wannan tambayar to sai ka kana la'akari da an ce a ƙasan watakila Indonesia shekara 300 da suka wuce kaza ta faruwa ga yanda suka yi yawwa watakila a Namibia ma wani abu mai kama da wannan kusan shekara 150 ya faru ga yanda suka yi har a Nigeria ma watakila sau da jima wani lokaci watakila tun a can wajen bakalori kaza ya faru ga yanda suka yi sai ka ce to in haka ne a yanayin da ake ciki yanzu da an riga da an wanzar da kasashe kaza ya faru wannan ya faru ga yawwa saboda irin wasu kuma ga solution din yawwa sai a ce to kana ganin cewa ga inda mai yiwuwa abubuwa za su fi karkata so gaskiya haka ake yin karatun sabanin mu kuma yanda za ga yawanci a nan an fi la'akari da kawai za a baka yawanci za ga ma textbook ne misali kawai na wani abun da ana ganin kawai kamar an gama maganarsa an gama koya maka don haka ka je ka iya in ka zo sai a fara tambayan ka me kaza bayani akan kaza haka za ka ga to amma su gaskiya ba sa ka sun fi mayar da hankali akan yanayin bayani da ne na farko domin burin su kullum shine ya za a yi zama karantarwan da za a maka karantarwa ne wanda kana kammala makarantan aiwatar da ilimin da ka samu zai zama cikin sauki za ka yi shi tunda abu mafi kusa shine yanzu idan kai karatu irin wannan ka koyi irin wannan rubutu na kasida din to kin ga kenan tun daga nan za ka samu ƙwarewar da za ka na iya rubutun da za na iya wallafawa a manya-manyan mukaloli ko na mujallu da ake da su a duniya inda ake wallafa bincike wato irin kamar journal publications haka da sauransu to wannan kenan a babin da ya shafi kamar academic sun kunci abin da ya shafi zunzurutun samar da ilimi da gudanar da bincike to bayan nan kuma ko da a wajen aiki yanzu misali ga wanda yanzu kamar ya karanta wani course da ya shafi halayen dan adam kamar watakila mu ce kamar political science wato siyasar abin nan kimiyyar siyasa haka ko idan aka koyar da shi ta hanyar irin wannan tsari na sharhi din na lamura bayan ya karanta kasidu da dama da aka tantance to yana ba shi dama ya zama misali ko da yanzu ya zo zai aiki ne a matsayin shi na mai sharhi akan al'amuran siyasa cikin sauki zai na iya yin sharhi mai kama hankali wanda ake gina shi akan kamar alƙaluma da kuma hujjoji masu ƙarfi wanda aka gwada aka darje aka tabbatar da su cewa sun faru an wallafa su watakila da su zina kafa hujja sai ga ya fi ba da shawarwari da suka fi kusa da gaskiya sabanin wanda bai saba amfani da hujjoji masu ƙarfi ba wanda kawai ya fi ƙwarewa ne wajen haddace abubuwa da kawo kalamai kawai zalla na abin da wasu mutane suka faɗa baya yawwa shine theory na da muhimmanci amma kuma koyon yadda zaka iya aiwatar da theory wajen sharhi akan lamari da ke faruwa a halin yanzu shine abin da ake ce ma ya fi zama important ne ko ya mafi muhimmanci a cewan irin yare harkan abin nan yare da ake amfani shi cikin barkwanci haka. Samun gurbin karatu wato scholarship kenan irin na Shell da Mastercard Foundation wanda kai kana ɗaya daga cikin wanda suka samu wannan ba abu bane mai sauƙi. Shin akwai wani sirri ne ko wata ƙwarewa da ka gano wacce take sa matashi ya cancanci a bashi wannan scholarship ɗin? Ito ba da ce akwai sirri ba amma kuma mai yiwuwa akwai hanyoyin da yawanci suna bulla yawanci wannan hanyoyin mutum ya bi sukan kai gaci daga ciki abu mai muhimmanci da shine nuna alamu na cewa kana da kishin ilimi kuma kana so ka zurfafa karatunka. Ta yaya za a gane wannan? Ta hanyar a ga cewa sakamakon da ka kammala misali digirinka na farko ga wanda ke neman yawa digiri na biyu kenan wanda ke neman masters za a so a ga cewa sakamakon digirinsa na farko sakamako ne mai kyau watakila in son samu ne kamar Mastercard Foundation Scholarship at the University of Edinburgh su daga abin da ya shafi kamar darajar karatu na 2-1 ne zuwa first class waɗannan yayi sama
su ne suke ba yawa su ne yawa su ake ba scholarship amma ba an ce duk wani mai tuwon dole sai ya samu Mastercard Foundation scholarship ba yawa abin da ake nufi da shi ne sai kana da second class offer yayi sama second class offer ko first class da kuma ƙarin wasu abubuwa sannan zaka zama wanda ya cancanci a yi la'akari da shi wajen ba da scholarship tun da ba wai kowa bane da yake da tuwa nake samun scholarship kuma ko da an ce bayan tuwa nan kana buƙatan kaman sanin makamar aiki da kuma gwada alamu na kamar shugabanci ta hanyar irin yin ayyuka na jin ƙai da ayyukan sa kai da sauransu ko da kayi waɗannan nan ana samun mutanen zaga duk sun yi wannan abubuwan suna da darajar karatu mai kyau amma kuma ba su samu ba don haka gasa ne ya danganta ga yanayin yadda ka gabatar da wannan kwarewar nakan da kuma yanayin waɗanda suka nemi wannan gurbin karatun a wannan shekaran tare da kai domin idan ya zama kamar shekaran ku gasa ta yi yawa to wani lokacin sai ga koda kana da kokari saboda an sa samu mutane wanda ma suka fi kokari sai ga sun samu amma akwai shekarun da kuma mai yiwa duk da cewa yanzu yana wahala akwai shekarun da kuma mai yiwa za ka yi samu ba mutane da yawa mutane dole za su nema sai dai wata za ka samu yawanci wanda suka nema maybe ba su da wani karfi sosai sannan kuma mai yiwa ba su yi kokari wajen zayyana bayanan yadda ya kamata ba musamman yanzu da ake da lamari da ya shafi AI generative AI duk da cewa AI yana sauƙa mutane ayyukan su suna amfani da shi wajen samar da kamar abin da ake cewa first draft wato kaman abin nan rubutu na ababin farko wanda za a zo ta masa gyara da zo ya zama ya kyau za a ga mutane suka yi amfani da shi suna ga yana sauƙa musu aiki amma a harkar abin neman scholarship in ka fiye kawai da AI kake dogaro to ba lallai bane ka iya rubuta abin da zai daban da na sauran mutane kuma rashin bambantan aikin ka ta hanya mai kyau da sauran ayyukan wasu yayin da kuke neman scholarship yawwa shi yake sawa kai ma a maka kallon kaman sauran kake amma in ka dage kai rubutunka da kyau kai gyara da kin da zaka iya yi watakila haka kai dai abin da ya kamata ta yanda nakan zai dan yi daban a babi mai kyau a fuska mai kyau to ka fi yiwuwan wanda yake nazari ko kuma yake ba da maki wa waɗannan takardun neman scholarship ɗin ya iya ganin cewa nakan nan yayi daban sai kaga daga nan da kuma ake samun maki mai yawa sai ga mutum har ya kai ga zama waɗe daga cikin da za a ware gefe ce za a neme su interview daga nan kuma har mutum ya kai ga nasara so na yi magana ne mai faɗi akan wannan amma dai ina so in ji magana na biyu abu na biyu da yake iya zama wasilar samun scholarship shine kamar buɗewan ido na da muhimmanci wato abin da ake cewa exposure sanin yadda rayuwa take aiki ba wai kawai a yankin garinku ba ko a yankin ko a iya abin da ka sani iya inda ka taso ba sanin yadda rayuwa take aiki a wasu gurare daban-daban yawa yana amfani sosai saboda za a na maka tambayoyi ne a matsayinka na wani wanda ake ganin cewa za a zuba kuɗi domin a bashi ilimi mai tasiri ta yanda in ya samu ilimin zai iya dawowa gida ya cire wa ƙasarsa kitse a wuta to magance matsala kuma kin san shi zaki cewa abu matsala shi matsala za gan shi kaman karami ne amma sai ta baka wahala sai ga matsala dan gangani na ma na bukatan sai an samu ƙwarewa sosai sannan iya magance shi to suna so su ga ka fara alamu na cewa kai mutum ne wanda kaman ya shirya saboda ya san abubuwa da suke faruwa a duniya don haka tun yanzu ya so mu nuna alamun cewa a bai samu ilimin ba ma fa a iya kokarin da zai iya yi ya san abubuwa da suke faruwa a duniya zaka ga cewa ya sani don haka ƙarin ilimin kawai ke bukata domin ya zama irin abin da yake so ya zama daga cikin abin da ake yi amfani da shi shine misalin kamar kana da yawan bibiyan hukumomi masu ayyuka da yake da alaka da abin da kake idan kana harkan abin da ya shafi fasaha ne tech ya zama duk irin tech companies haka kana bibiyan su kana ganin me yake faruwa a duniya kuma kana sanin me suke yi yawwa idan misali damuwanka abin da ya shafi kamar kiwon lafiya ne ya zama irin su World Health Organization wato hukumar lafiya ta duniya ne wani irin kamar su hukuma wani ko a ce Gavi ne ko wani a ce hukumar irin abin nan kungiyar Gates Foundation haka da sauransu a ce duk kana bibiyan su kana ganin wasu irin bayanai da sharhi suke wallafa akan yanayin yanda lamarin kiwon lafiya yake a duniya zai taimake ka wajen sanin alƙaluma wanda zaka na iya kawo su a matsayin misalai ko kuma hujjojin da zai sa cewa duk magana da kake ginawa ba kana gina shi bane kawai saboda son zuciya maganar da ka gina shi ka san sa ne yawwa saboda bibiyar lamarin sun san ba za ka san abun ba sai kana bibiyar lamarin to kuma da zaka bibiyi lamari alhali lokacin ma wata ba wanda yake biyan ka ba wanda yake maka komai san cewa kishi ne na lamarin kadai yasa kake bibiyan abun yawwa to kin ga duk wannan abun bai zai yi ba kuma sai kana da wannan kaman sanin yadda duniya take aiki din da exposure abin da zai biye wannan da yake amfani wajen samun scholarship shine kaman iya sadarwa yana da faɗi iya sadarwa ta hanyar yin rubutu mai kyau
in ya zama rubutunka suna kama hankali, in kai rubutu haka duk wanda ya zo zai karanta zai fahimta, ya gane inda ka dosa, har ma watakila ya tufa albarkacin bakinsa akan abin da ka rubuta, yana taimakawa yayin da kake rubuta kasidan neman scholarship, wato kenan application essay. Sannan banda iya sadarwa ta hanyar rubutu, ana son kuma iya sadarwa ta hanyar magana, domin scholarship da dama ba kowanne ba. Ko ni na wannan Mastercard Foundation scholarship da na samu, lokacin bayan na rubuta kasida na neman scholarship don sai da aka kira ni interview. Don haka scholarship da yawa za a ga sai sun kira mutu bayan kayi rubutun, ko da ya kama hankalin sun ji cewa wannan sai sun ji daga bakinka, sai sun ji daga bakinka shi rubutun da kai nan kan yaya ake jin shi, yawa da gaske kai, sannan kuma shin wani irin kaman buri ne a zuciyan wanda ya rubutun. Domin idan mutum ka zo kana magana da shi, in misali kamar karanta rubutun mutum ka ji ya ka zaƙu sosai, to wani in ka da shi sai ka ƙara jin zaƙon ta wuce haka, wani shi ka tabbatar maka da cewa kai a wani da gaske yake yi. Amma wani kuma sai karanta bayanan soji, idan ka gama da shi sai ka ga gaba da wannan shi ya rubuta ko kuwa yawwa irin haka yana faruwa. Wani ma sai ya baki mamaki, sai ki ga kwata-kwata abin da yake bayani daban, wataƙila ya yi bayani akan abin da shafi kiwon lafiya, amma ya zo interview kuma ba maganan da yake, wataƙila sai magana akan noma, ko wataƙila wani abin da ya fi wannan, wataƙila harkan wasanni ma misali, kin ga ba su da alaƙa sosai na kusa. To duk wani yana gwada kamar irin alamu ne na kamar rashin tsayawa kan abu guda ɗin, ya zama abin da ka rubuta daban, abin da kake faɗa daban. Don haka iya sadarwa ta hanyar bayani kuma yin bayani mai kama hankali, ba wai bayani ko tana kana ba, abin da ake cewa all over the place, ya zama ka iya shi. To wannan suna da amfani. Sai kuma sadarwa ta hanyar iya sauraro, ka zama mutum wanda yake tsayawa saurari mutane sosai da kyau don ka fahimci abubuwa. Sannan kuma ka zama wanda yake iya karatu ma, shi ma sadarwa ne, kin da ya zama a rubuta abu ma za ka yi nazari a kansa. To duk waɗannan suna amfani sosai. Ni karan kaina sun taimake ni sosai don na amfana da su yayin da nake neman scholarship, tunda an samu lokuta irin waɗanda wasu abun na karanta ne a takarda na sani, wani abun kuma mutum ne wanda maybe yana gaba da ni, watakila yana da wani kamfani ko wani kungiya, zan je mu zauna da shi mu yi hira. To a wani wajen kin ga sadarwa ne, zai ta surutu na, amma ni abin da zan kawai zan saurare shi, in na ji wani abin da yayi kama da abin da na taɓa karantawa, sai na zo in ta haɗa su. To wani abin da ke baka daman ka samu kyakkyawan fahimta ne da duniya take aiki, wato exposure din, ta yadda ka zo rubutun scholarship zai kama hankali, ta yadda ka kira ka interview za ka kama hankalin da suka maka interview. Sai abu na ƙarshe kuma da zan ci shi ma ke taimakawa shine juriya don abin da wahala, zaka ta nema baka samu, zaka ta nema wata ran kai komai daidai sai ka ga ka zo baka samu ba. To in ba ka jure kai ta turawa ba, kai ta tura, kamar yadda faɗa miki, wata ran ya danganta ga wanda kuke nema tare da su a nan shekara. Wani lokacin sai kamar ka dage amma baka samu ba, wani lokacin kuma dama idan kai kafi wani ma ya fi ka ai. Yawwa, to kin gan ba kana gwadawa koyaushe ba ka san yaushe bane zaka zo ka nema lokacin da babu masu yi da yawa, da kuma lokacin zaka zo ka nema kuma gasan yayi tsauri da yawa. To wannan yana da amfani gaskiya, ka zama kana da juriya. Sai kuma abu na ƙarshe maybe zan iya cewa shine ka zama mutum wanda yake da gaskiya. In na ce gaskiya na nufin integrity, ta yanda abin da yake zuciyanka shi yake bakinka, ba wai ya zama watakila ka ce kana so kawo sauyi a Najeriya, kana so ka kawo wani sauyi abin da ya shafi fasaha, amma kuma a cikin ranka watakila kana fatan ka samu damar ne, ko watakila ka gudu ka ƙi ka dawo, ko kuma ka je ka wani harkar ka daban, watakila karatun ma baka da niyyar yin sa da sauransu haka. To in akwai wani abin a ranka, ba lallai bane kai rubutu ya kama hankalinsu, don za su gane, sukan bambance yanayin yadda za ka yi bayani haka. So gaskiyan ko da kana da wani abubuwan, in baka da gaskiya a ranka, kai kawai ka ɗauki scholarship a matsayin wani abu wanda kawai za ka musu wayo, ka je ka samu ka biya bukatunka na kanka, watakila ma har ka cuce su. To gaskiya zai yi wahala ka samu, domin akwai hanyoyin da suka kakkafa wanda yake bayyana musu irin waɗannan mutanen, kuma za su zare su ba su ba su ba. Muna ganin matasa da dama sun gama digiri amma babu aikin yi. A matsayinka na mai ba da shawara akan samun abin yi, wani tazara kake gani akwai tsakanin abin da ake koyarwa a aji da abin da duniya take bukata a yanzu? To ana samun tazara tsakankanin yanayin da ake koyarwa da kuma abin da ma'aikatu suke bukata sau da yawa, kuma za ka iya kallon abin ta fuskoki daban-daban. Fuska ta farko shine a gundarin abin da ake karantarwa, wanda aka ce za a karantar wani lokacin a jami'o'i da kwalejoji na ilimi mai zurfi, wani lokacin za a ga cewa ba a bada ilimin yanda ya kamata, ta yanda shi kanshi abin da aka yi alkawarin wannan ilimin zai samar wa mutum yawwa na sanin wani ilimi, kamar abin da ya shafi tarihi, hulɗan ƙasashen duniya, tattalin arziki ne,
halayyan dan adam ne, halayyan abin nan al'ummomin adam daban-daban haka da sauransu, sai ga cewa mutum bai samu wannan fahimtan ba sosai, saboda karantarwa da aka masa ba a yi masa karantarwa wanda zai horas da shi ta yadda zai fahimci ka'idojin ilimi, abin da ake cima wa theory, da ta yadda zai iya samun daman da zai iya yin shari'a kan lamura ba da suke faruwa. Misali, to wani abun yana iya zamowa kaman gibi na kaman kasawan da jami'o'i suke yi wajen ba da ilimi tsakankanin wasu daga cikin ɗalibai, ko kuma ce da dama daga cikin ɗalibai, don duk da wannan matsalar da ake da shi ana samun ɗaiɗaikun ɗalibai waɗanda suke samun wannan ƙwarewan in suka je jami'a, amma dai sai ga da dama daga ciki kuma abin sai a hankali ba sa samun wannan ƙwarewan. To waɗanda ba samun wannan ƙwarewan, daga cikin abin da yake jawo kan shine rashin saka jiki a hukumance na jami'o'i wajen tabbatar da cewa ɗaliban sun samu wannan ilimin. Misali yanzu zan baki, sai ga kaman sai ga misali mutum yanzu ya karanta kaman hulɗan ƙasashen duniya, misali kamar international relations, amma sai ga an zo ana wani lamari a duniya wanda ya kamata ci duk wanda ya karanta wannan course din ya fahimci wannan abu, akalla ya fahimci me ke faruwa. Misali kamar yanzu sabanin da ake samu na tsakanin ƙasan Amurka watakila da ƙasan Iran, shin menene kamar ummul abayi sun faɗan, kuma me yasa ne abun yake jin hankalin mutane ka da sauransu. Abu ne wanda sai ka samu watakila akwai dan abubuwa dai da ya kamata a ce wanda ya karanta wannan course ya tofa albarkacin bakinsa a kai, kuma da abin da ake cewa accuracy, wato faɗan abin a bisa abin da ya sani daidai yadda ya kamata, amma wani sai ka ga kwata-kwata watakila babu wannan fahimtar abin ko kaɗan. To kin ga wannan gibi ne guda. To amma a ɗaya ɓangaren kuma akwai wani gibi kuma na kaman kasawan jami'o'i wajen ba da ƙwarewan da ma'aikatu suke bukata. Wannan kuma shine kaman ƙwarewa na abubuwa waɗanda ba su bane gundarin ilimin su, amma ƙwarewa ne ƙanana ka wanda suke taimakon ka wajen gudanar da aiki idan ka shigo wajen aiki. Misali yanzu a inda kike aiki yanzu a nan wajen, kafin ki yi da ni za ki turo min su email, za ki yi tsare-tsaren yadda za ki min tambayoyi, za ki yi magana da mutanen tim ɗinki, a saita kan kyamarori, a yi komai da komai. Yawwa, da kuma kula da irin yadda ke amfani da kwamfuta da internet haka da digital technology. Kina amfani da Google Docs, za ki kira abokan aikinku su taya ki a miki reviewing document, ku yi sharing, ku yi amfani da Excel, ku yi tracking abubuwa haka, ku yi nazari da yadda ya kamata hanyar amfani da ire-iren waɗannan manhajoji ɗin. To gibi na biyu kuma da ake samu na kaman abin da jami'o'i ba sa iya samarwa wa ɗalibai na ƙwarewa in ka kwatanta da abin da ma'aikatu suke bukata, shine kaman abin da ya shafi 'yan ƙwarewa na tafiyar da aiki na yau da kullum. Misali kamar iya amfani da email, iya amfani da waɗannan tools kamar su irin Google Drive haka, yanda yawwa irin Google Sheets haka, ta yanda misali yanzu in za ka iya aiki da mutane daban-daban, ko samu document guda ɗaya, watakila wannan ya yi rubutu akai, wannan ya yi gyara, wannan ya yi wannan da sauransu haka, su irin kaman yanda ake tafi da irin kamar su Slack haka da sauransu. Kin ga duka waɗannan ba wai gabaki dai bane zaka ce in ka je ka jami'o'i haka manya-manya a duniya duk ake koyawa ɗalibai yanda ake amfani da su a makaranta, amma da yanayin da ake koyarwan yana ɗan samar da wannan ƙwarewan akalla a matakin farko tun ɗalibai za su iya, ko ba komai ko wani ɗalibi na da email, yana baka fahimtar wannan abu. Yawwa, yana baka wannan fahimtar akalla na matakin farko, tun da ko ba komai da email kake magana da jami'a, don haka gudanar da email bai zai baka wahala ba. Sannan bayan nan irin kamar yadda za ka yi aiki akan kamar an baka ɗan aiki ka je ka yi na rubutu haka, tun yayin da kake karatu a jami'a ka san ka ɗan rubuta draft ɗinka haka, ka tambayi wani ya ɗan maka gyara, ka ɗan kusakuran da ka yi ka gyara ka, duk ka riga da ka koyi waɗannan. To sannan bayan nan mai yiwa ana mayar da hankali wajen ba da irin kamar aiki da za ku je ku yi, kamar assignment za ku je ku yi a haɗaka. A nan Najeriya ma za ka ga ana ba da irin wannan aikin, amma wataƙila saboda ɗaliban sun yawa, malamin an masa yawa, ba lallai bane mai da hankali wajen ya kula da ya duba abin yadda ya kamata, ya tabbata da cewa kowa ya yi abin da ya kamata, sannan kuma sun yi wannan aikin ta hanyar amfani da kamar manhajoji na zamani da ake amfani da su, wanda zaka koyi aiki wanda ka fara samun wani buɗe idon tun daga makaranta, ko da ka zo kana aiki da wani babban hukuma ne, ko babban ma'aikata ne, ko wani consultancy ko na da sauransu, ba za ka ji abin kamar sabon abu bane ga baki dai, zaka ga cewa to duk da cewa ba irin shi sak aka maka ba a makaranta, amma dai ka fahimci da aka rusa nan da nan sai ka koya irin shi.
yauwa shine. To amma kin ga yawanci za ga a nan yanzu mai yiwa ko a nan kina amfani da su, ina gani ki tura email, ki magana da wannan, ki yi Sosai. aiki da sauran jama'a, ku yi aiki akan Google Sheet, ku duba yanayin da kuke ci gaba abubuwa, to kamar tracking progress haka da sauransu duka, sai ka samu abu ne wanda kawai ki ne kika sa a ranki kike so, sai da kika koya. Amma zai wala ka gan a makaranta an yi wani abu mai kama da abin da zai sa ki koyi wannan abun. To a gaskiya ana buƙatan a samu an cike wannan gibin, domin aka ce za a rinka bari wai abubuwa mutane sai dai kawai watakila a garin kwakwafin su je su samu. Yana da kyau kan hakan wa kanka in kana wa kanka yana da kyau, amma kuma abin da za a tuna a koyaushe shine ba kowa bane ba nausar da shi ba kowa bane ba yin nojin dinsa ba yake yin abu. Wannan dole sai nojin dinsa. To kin ga kenan jami'o'i suna da wannan gibin, musamman mu a nan Najeriya, wajen samar da irin wannan kwarewan. Duk da cewa amma kuma abin da na kulle shi magana ne wanda kamar ya zama duk duniya ma ana magana, don su ma wani lokacin kaje kasashe waje zaka na dan jin dan wannan magana nan da can, zaka na dan jin ma'aikatu suna dan suna dan kokawa akan cewa jami'o'i ba sa kaza ba a yi kaza ba ba sa samar da irin kwarewan da ma'aikatu suke bukata. Duk da cewa dai amma wannan maganan gaskiya magana ne mai faɗi, domin akwai muhawara mai karfi akan wannan abun, akan ma ko kuskure ne ko ba kuskure ba. Amma dai kamar yadda na dauko maganar tun daga farko, na riga da na faɗi wani gibi na farko da ya shafi shi kanshi ilimin na iya yin sharhi, iya fahimtar abubuwa, iya nazari haka, wanda ake samun shi ta hanyar zunzurutun karatu din na boko, shi ma na ce akwai gibi a kansa. To don haka kake na shi ko da wataƙila za ce koyan abubuwan da ya shafi aikin ofis ba aikin jami'a bane ta karantar da kai wannan abu, amma kuma ai muhimmin aikin ta na samar maka da iya yin tunani da nazari mai zurfi ma. Ana dan samun dan tsaiko a wannan wajajen, ɗalibai ba sa samu. Kin ga kenan wannan dai kaman koken da ake na cewa akwai gibin magana ne wanda ba za a watsa da shi ga baki da. Sosai ya kamata a duba. Idan ana maganar global opportunities, wani irin ƙwarewa wato skills kake ganin ya kamata matasan Arewa ko kuma a ce Afirka gaba ɗaya su mallaka domin su ci gaba kamar yadda takwarorinsu na wasu ƙasashe suka ci gaba? To shi ƙwarewa yana da wani abu, skills ba, iya yin abu haka, irin haka yana da wani abu, kuma abin shine yana sassauyawa. Yanzu shekaru da dama da suka shekara 100 watakila da suka wuce, watakila 150, za ga kwarewa wajen yin typing abu ne mai muhimmanci. Da typewriter in ka iya yawwa typewriter ne lokacin. Ni dai gaskiya ko ni baran ce na ga lokacin da ake amfani da typewriter gashi nan gangan, amma dai na san watakila ana dan amfani da shi, don wani lokaci da jimawa wani dan uwana ya taba bani kyautan typewriter. Na rasa me yasa ya bani kyautan abun, kawai dai ya bani, ban san ma yanzu na kai abun ba haka. Wani lokaci da jimawa tun ina yaro ne nan ma, amma ko a lokacin ma na san ba a cika amfani da typewriter ba, ko in ce ma an dina amfani da typewriter. To amma kika typewriter na akwai lokacin da in ka iya shi kamar ma meal ticket skills ne. Yawwa skill ne a lokacin, kuma ana amfani da shi a ofisoshi, za ka yi aiki da shi a ofishin shugaban kasa, ofishin babban manajan wani babban banki da sauransu haka duka. Amma yanzu kuma fa yawwa iya typing ba wani abu bane wanda yanzu ake wani tutuya da shi, musamman ma tun da ɗazun nan ma nake ga, ina ga ɗazun nan ne ma nake ganin ake magana akan wai shi kanshi yanzu ko typing a computer ma yana so ya zama tsohon abu, kawai za tun da yanzu aka iya ka zuba surutun ka kawai ya juya maka shi ya koma harufa kawai, shi kenan ya koma rubutu kan me da shi haka. To kin ga kenan kwarewa yana iya canzawa. Dan haka wannan tambaya wata da kin min shi wasu 'yan makonni da kaɗan da suka wuce, ko watanni da suka wuce, wani abu zan faɗa daban. Amma yanzu watakila a yanda na wannan kuma ra'ayina ne, yanda na fahimci abubuwa ɗin suke tafiya, duk da cewa na ɗan karanta wasu 'yan mujallu kaɗan. Daga cikin yanzu ƙwarewar da ake so har da iya amfani da ƙirƙirar basira ta AI. Saboda idan ka yi amfani da ƙirƙirar basira za ka iya ba shi umarni ya rinka maka abin da kake so. Ayyukan da watakila da za ka ɓata lokaci, watakila in kika fito aiki tun da safe karfe 9 za ki ta abin sai wajen 12 ranar sannan ya zama kin kammala wannan, sannan ki fara yin wasu abu. Seconds shi kuma zai gama. Zai iya miki misali yanzu misali muka gama wannan gidan, muka ce muna so mu yadda wannan gidan takardan da mutum yaro dan shekara 10 zai iya karantawa, fahimci nan da muka yi takaita shi a cikin shafi 2 da yare harshe mai sauki, zai takaita shi, wanda kuma ke ma yanzu aka bar ki wataƙila za ki iya kika da mutanen ki, za ku zauna ku shafe nan yau zuwa gobe, sannan da ƙarshe za samu abu mai kyau haka an samar da shi wanda za ka karanta. Amma AI yanzu ko in saurari wannan abu zai iya juyawa. To kin ga wannan kwarewa ne da ake so mutum ya samu. Akwai kuma irin kaman kwarewa kuma na abin da ya shafi kaman mu'amala haka, yana da muhimmanci iya aiki da mutane
a tare ba tare da an samu matsaloli ba. Don akwai wanda yanzu duk inda ka jefa shi ka ce aiki da mutane zai yi wuya abin ya yiwu. Sosai. Ana nan da nan zai yi fushi ko kuma ya tada rikici ko wani abu ne makamancin wani, ana ganin abin kamar gane abubuwa ne, amma fa a sani cewa duk wanda yake iya zama da mutane kuma abin da aka ba su yi tare abin yana yiwuwa ba a cika samun matsala ba da shi, to kwarewa ne mai zaman kansa kuma ana koyan sa ne shi ma. Kana a yayin da kake mu'amala da mutane da yawa, to a yayin da kake ƙara fahimta yadda mutane suke zaka iya gane mene yake sa mutane su yi fushi, mene na halayen ka wanda ya kamata ka rinƙa kiyaye saboda zaka na samun matsala da mutane. To duk wannan abin ana tunanin cewa dai a yayin da ake da samun wannan cigaba na abin da ya shafi amfani da ƙirƙirar basira da kuma irin fasaha na zamani wanda kusan suna iya aiwatar da komai, yawancin abubuwan da kwakwalwa zai yi kawai na tsare-tsare ba za ga zai iya yi, abin da zai zo rage wata shine yanayin da mutane suna iya yin aiki tare da junansu, haka iya mu'amala, iya fahimtar mutane, iya tausayawa da sauransu haka. Amma dai idan mutum ya so ƙara samun fahimtar irin kaman kwarewan da ake so a samu a wannan zamanin, akwai wata kafa ana ce mata World Economic Forum da ke da cibiya a Switzerland. Sukan fitar da irin nazari da suke yi haka kusan kowane shekara da irin kwarewa da ake so mutane su samu. To idan mutum ya je duba shafinsu zai iya samun irin wannan bayanai din, zai ga wasu irin kwarewa ne suka fi muhimmanci a wannan shekarar. Kana da mabiya sama da 50,000 a shafukan sada zumunta inda kake tattauna batun ilimi da ci gaba. Ta yaya kake ganin matasa za su iya amfani da wayoyinsu a matsayin makaranta? Akwai hanyoyi da yawa da mutum zai yi amfani da wayansa a matsayin makaranta, duk da cewa a halin yanzu dai ba za mu ce wayoyin hannu za su zama abin da ake cewa perfect substitutes ko kuma abin da za su ɗebe mana buƙatan zuwa makaranta buga baki ɗaya, amma kuma za su taimaka sosai wa kuma wa duk wanda ke zuwa makarantar, domin abubuwa da dama da aka karantar da kai a aji wataƙila baka gane abin da kyau ba ne, wataƙila ba a zurfafa maka da kyau ba, za ka yi dawa a wayanka. Za ka zo wayanka ka duba. Saboda yanzu kin ga kika shiga kafan YouTube za ki samu bidiyoyi da yawa akan abubuwa daban-daban, an zurfafa bayani Kusan akan babu abin da ba za ka tambaye shi da babu shi ba. Babu ni kai da ina da short videos irin kaman gajerun video kenan da ake saka a YouTube, ina ga za su kai 300 ko sama da haka da na saka kawai inda nake bayani akan abin da ya shafi yadda ake samun scholarship. To ina ma kuma da irin wasu wanda sun ma fi ni jimawa suna amfani da shafin, suna saka bayani na wasu abubuwan da ma bayanansu ya fi na scholarship yawa. To akwai wannan, don haka mutane su yi amfani da wayarsu ta wannan fagen. Sannan bayan nan mutane za su yi amfani da wayansu, musamman mu ƙara dawa dai magana na ƙirƙirarriyar basira ta AI din yanzu. Za ka iya saka irin su Claude ko ka saka wani ChatGPT ko ka saka wani Gemini haka a wayanka ta yanda abubuwan suka zo ba ka sha wahala ba, cikin sauƙi za ka rinka samu bayanai yadda kake so. Kuma abu ne kamar ɗaure maka kai, wataƙila kana so za ka samar da wani abu kuma baka san waye za ka tambaya, za ka iya tambayan AI zai iya maka bayani. Yanzu misali kamar kina so ki koyi yadda ake yin kasuwancin wataƙila fitar da gyada zuwa ƙasan waje ta halattacciyar hanya, kika tambayi waɗannan ƙirƙirarren basira zai iya baki misali, zai iya baki bayani akan yadda zaki bi. To kin ga wannan hanya ne ga ɗalibai kamar waɗanda wataƙila sun gama makaranta, mai yiwuwa suna so ne su samu wani ƙwarewa na wani abu daban domin su rufa kansu asiri. Na ma za su yi tambayan AI ya gaya musu irin wasu hanyoyi za su bi, wani lokaci ya kamata su ɗauka wajen koyon wani ƙwarewa. Duka zai iya gaya musu. Misali mutum ne ya karanta psychology amma kuma shi yanzu ya ga cewa wataƙila harkan kasuwanci ya fi tafiya, mai yiwuwa ma shi so yake yanzu ya zama chartered accountant. To in ya tambaye AI zai iya gaya masa oke ga yadda za ka fara yi. Kin ga dai wannan abubuwan ba su da alaka sosai, amma kuma da yake tun da yanzu zamani ne na koyo, abin da ake cewa wai lifelong learning haka, da kuma yanayin da kamar ma'aikatu suke sauyawa da kuma yanayin da kasuwan duniya ma take sauyawa. Don haka wata ran koda ka je ka koya ba sai kafin ka zo ka fara neman aiki sai ga wataƙila tasirinsa a wajen harkar neman aiki za ka ga ya ragu. Don haka wataƙila kana buƙatar ka sake koyon wani abu domin ka samu wa kanka abin da zai rufa maka asiri. To za a yi amfani da wayoyin hannu ta wannan. Sannan bayan wannan kuma akwai irin kamar amfani da shafukan sada zumunta yadda ya dace. Idan kana amfani da shafukan sada zumunta ko in ce a matsayin ka wanda yake da bukata, wani abu da bukatar rayuwa, musamman matashi wanda yake neman aiki ko dama, in kana amfani da shafukan sada zumunta, inda kana bibiyan hukumomi da ma'aikatu waɗanda suke da alaka da abin da kake so, kuma tun da zamani na algorithm zai iya gane cewa kana da sha'awan samun dama, to za ga zai na yawan kawo maka damammakin, zai na yawan kawo maka su. Don haka in
amfani da kake shafukan sada zumunta kana mai da hankali ne wajen abin da ya shafi ci gaban ka, to za ga yawanci kuma kayan ci gaban nakan zai iya kawo maka mutane, zai na kawo maka da mutane masu in ka wanda su ma suke neman wani abun ta yanda za ka haɗe da su, domin yawancin kana neman abun ka haɗe da masu neman abun yawanci ya fi tafiya ya fi taimakawa wajen kaiwa ga nasara, saboda za ka zama kana koyon abun ta hanyar karatu, ta hanyar sauraron sau'inka, ta hanyar sauraron wanda suka wuce ka haka da sauransu. Waɗanda duka damammaki ne, kuma ko ni kira na amfani da shafukan sada zumuntan nan sau da yawa a wasu fuskoki da nake bayani a kansu a yanzu, don haka ina ga gaskiya matasa suka yi zai taimake su. Ta hanyar Project SahelianSavannah kana magana ne akan policy literacy. Me yasa kake ganin fahimtar manufofin gwamnati yana da muhimmanci ga matashi mai neman ci gaban kansa da na al'ummarsa? Lallai fahimtar manufan gwamnati yana iya kaiwa ga buɗe idon matashi ta yadda zai iya ƙirƙirar wani dama a kansa ko ma ya ba da gudunmawa wa ci gaban ƙasarsa. Shi yasa kamar da kika faɗa nake jagorantar Project SahelianSavannah, duk da cewa har yanzu muna faman yin cikinta ne tukunna, muna ƙoƙarin mu ga cewa mun ƙaddamar da ita ta so mu samar da abin da ake buƙata. Domin ko ni kaina fahimtar manufofi na gwamnati ko cewa to kamar fahimtar public policy haka ya taimake ni wajen shirya muraduna da kuma yin bayanai masu kama hankali wanda har suka zo suka kai ni ga samun gurbin karatu da na yi na master's degree dina. Manufofin gwamnati a kodayaushe mu rinka tunawa da cewa manufofin gwamnati an yi su ne dai saboda a bunƙasa ɗan adam ko kuma a gina ƙasa ko kuma a wanzar da zaman lafiya da kuma ci gaban al'umma. To amma kusan tsari ne na ci gaba, duk inda ake so a yi lamari na ci gaba to sai an haɗa kai. Gwamnati ita ne za a ga jagoran samar da abubuwa na ci gaba, amma kuma sai ta samu haɗin kan 'yan ƙasa sannan take iya samar da ci gaba. Sannan kuma ba a koyaushe ba ne manufofin gwamnati suke ma'ana wa 'yan ƙasa, ba koyaushe ba ne gwamnati take so ta yi abubuwa take neman goyon bayan ƙasa kuma 'yan ƙasa suke iya fahimtar me yasa take goyon bayan su. To a wannan yanayin ne ayyukan SahelianSavannah yake zuwa ya taka rawa domin fahimtar da mutane. Don har ga Allah akwai lokutan da gwamnati za ta iya, ina nufin kuma na ce gwamnati ana nufin gwamnati ne generally ne ke nufin gwamnati, ba gwamnati Najeriya ba, gwamnati a koma ina a duniya. Akwai lokutan da in ta zo za ta yi wasu abubuwan za ka ga cewa ba ta samu haɗin kan mutane ba kuma don tana da mummunan niyya ba, amma kawai saboda mutane ba su fahimci me take so ta yi ba. Fahimta, domin a wani lokacin wasu manufofin sai an yi nazari mai zurfi sannan ake isowa ga su. To idan mutum ba wai dama yana da fahimta na abin da ya shafi policy ba, ya san irin yadda tsare-tsaren manufa yake na al'umma, to wani baya iya fahimtar ina aka dosa. To ana buƙatar a fahimtar da shi, domin akwai matsalolin da an shiga dole sai an haɗu ne da 'yan ƙasa da gwamnatin, an ɗauki wasu matakai masu tsauri marasa daɗi na takura kai, sannan sai ga an zo amma an cimma gaci. To amma kin ga idan mutum bai fahimci na aka dosa ba kuma me yasa ake wasu abubuwan ba, to kin ga ba lalle bane yi ba da irin wannan gudunmawa, domin yawancin gudunmawan da ake nema a ƙasa domin samar da ci gaba gudunmawa ne na dogon zango mai ɗaukar lokaci, wanda yana wahala ka iya ci gaba da jure wannan abin da baka san ina ma aka dosa ba. Yanzu misali in kika duba za ki ga kasashe kamar kasashen da ake cewa Scandinavian countries misali, za ki ga cewa misali nake bara, za ki ga suna da abubuwa da suke yi na more rayuwa sosai wa kasansu. Za ga irin harkan abin da ya shafi irin karatu kyauta, za ki ga irin allowance da ake ba wa ɗalibai, kusan kawai kowa ma za ga ana ba shi allowance haka yayin da yake zuwa makaranta. Akwai hutattaki da ake ba wa mutane haka daga zarar wani dan matsala ya dan faru da su haka da sauransu, duka kuma za ga gwamnati ne take ɗaukar nauyin wanzar da wannan tsare-tsaren. To amma in kika duba za ki kuma wayannan kasashen har ila suna daga cikin kasashen da suka fi ko ina haraji mai yawan gaske sosai. To kin gani, to yanzu misalin kaman baka san a irin wannan kasashen mutum bai san me yake faruwa ba, in bai san me ake yi ba da kudaden ba, kawai ji an zo ana tambayin shi kuɗi, dole kawai zai ji hankalinsa bai dauka ba. Ya za a ci misali kusan kashi 40 na abin da kake samu duk za ka rabi shi a cikin haraji. Me za a yi da shi? Yawwa, to in dai ba wai an zo an gaya mutum oke ga yanayin da ake ciki, ga yanda kuɗin ake tara shi, ga abin da za a yi da shi, yau ga abin da za a yi da shi, ga kuma abin da ake da shi din, ga kuma yanda ake ganin cewa kuma za ku zo ku takarwa ba. In dai an yi wannan abin da ake cewa sincerity, wato an yi shi da gaskiya da kyautata niyya bangaren gwamnati, sannan kuma an
an yi wa 'yan ƙasa bayani sun fahimta, to abin da ake tunani shine za a samu haɗin kai kuma za a samu a kai ga inda ake so a je. Amma dai duka wannan baya yiwuwa sai an samu fahimtar yadda manufofin gwamnati din suke aiki. Shin ya kake ganin muhimmancin yadda matashi yake bayyana kansa a intanet yake wajen jawo hankalin masu ɗaukar ma'aikata ko masu ba da tallafin karatu? Yana da tasiri sosai, domin a wannan zamanin musamman akwai abin da ake cewa cikin harshen English, visibility is the new currency. In fact, akwai wani lokacin da na ci karo da content din wata ma'aikata take cewa yanzu kai ka taro jama'a sannan kake fara kasuwanci. Sosai. Sabanin da sai ka fara kasuwanci sai ka nemo jama'a, yanzu kawai wani ma shi aikinsa kawai nemo jama'a ne, daga baya kuma shi bai ma san me zai sayar ba, ya taro jama'a sai ya tunanin me zai sayar, saboda taro jama'a ta ila dan fi sauki kuma shi kaman dama ne mutum yake da shi. To don haka sa kanka a shafukan sada zumunta, amma sa kan kuma kin san kala-kala ne. Za ka shiga shafin sada zumunta ka sanu amma kuma mummunan sanuwa a maka shaida mummuna ta yadda kai kanka sai ka zo ka fara jin haushin kanka. To kin ga wannan ba abu ne wanda za so. Amma kuma idan kai kokari ka saka kanka a shafukan sada zumunta kuma kana yin abin da ya kamata ta hanyar yin abin da ya kamata ba tare da kaucewa hanya ba da sauransu, amma kuma ka iya jan hankali, to wannan na gwada cewa kenan lallai kai mutum ne wanda yake zurfafa tunani, wanda kuma yake da abubuwa da dama da zai iya bayarwa na gudunmawa domin tafiyar da rayuwa da kuma kawo sauki ko kawo sauyi a rayuwar al'umma. Wannan tambayan zan iya amsa shi kusan a babin wasu abubuwa da suka faru da ni a rayuwa. Irin ya zama mutum yana saka kanshi a shafukan sada zumunta ko kuma yana bayyana kansa a shafukan sada zumunta ya jima yana min amfani. Ko shekaru da dama da suka wuce akwai abubuwa da dama da suka faru. Daga ciki ba zan manta ba, akwai lokacin da guraren 2020 na taɓa yin wani aiki, duk da cewa ban jima ba, na taɓa yin aiki a kamfani haka na 'yan kasuwa a sector na financial services. To a lokacin a 2020 na cika shekara 10 ina amfani da shafin X wanda a da ake cewa Twitter. To a lokacin sai na zauna na yi tunani, ina da tun kafin ranar yanzu dama na san cewa ranar zai zo zan cika wannan shekaru 10, sai nake tunanin kai tsawon shekaru 10 fa na amfani da shafin X sosai, don haka bari da rubuta takaitaccen bayani akan hanyoyi daban-daban da na rinka amfani da shafin X kowane shekara ɗaya cikin wannan shekaru 10. To na zauna na nutsuwa haka lokacin sai na rubutu ɗaya bayan ɗaya haka na yi su lokacin abin da ake cewa thread saka. Na yi thread sai na saka a shafi na Twitter, lokacin da na sa abin sai ya zaga gari haka. Ya ɗan yi trending. Ya ba a ce ya yi trending ba, amma dai an yi ta retweeting nasa don mutane dama sun kalla, gaskiya mutane dubbai sun ka kalla abin sun karanta. To a lokacin ina kamar kowa shigari ne ko wani lokaci dai bayan nan na zo wajen aiki a wani mutumi kamar abin da ake cewa ogana, yana gaba da ni sosai gaskiya. Don haka tsakanin da shi kusan alaƙar mu kawai shi na gansa na ɗan yi gaisuwa da haka na rusuna na wuce. To a lokacin na yi zo irin wannan nuna masa girman kawai zai na masa gaisuwa haka na wuce, shikenan sai na ga ya mun murmushi haka, sai na ga ya tsaya kamar yana so ne mu yi zance, sai na tsaya na kalle, sai ce mini ya batun cikon shekaru 10, dama abun na masa take da cikon shekaru 10 wato 10 year anniversary. Sai yake ce mini menene na shirya akan shekaru 10, to like su kuma wani shiri na musu akan shekaru na 10 da na yi celebrating a Twitter. Shikenan sai to a lokacin da sai abin ya romi sai na ce ana tuna na rubutu mai kama da haka, sai na yi dariya. Sai ya ce mini yanzu zai wuce ofishin shi, amma an jima na samu lokaci karfe kaza na zo ni mu tattauna. Shikenan sai na je ofis ɗinsa, sai ya kawo mini wani lamari haka da ya shafi aiki. Sai ya ce mai akwai waɗannan mutanen muna buƙatan a je a tattauna da su, kuma ina ganin kamar abubuwan da na karanta dai game da bayanin da kai, ina ganin cewa kamar za ka dace da za su yi tattaunawa da wayannan mutanen domin mu kafa hulɗa da su. To an yi abin bai jima ba sosai gaskiya, na zo na bari yin aikin, amma dai na soma gabatar da wannan aikin da ya sanin ta hanyar na ji na tuntuɓi mutane, na ji na ga na zama da su wataƙila sau ɗaya ko sau biyu, ba zan iya tunawa ba. Mun fara yin abin wanda kuma da a ce misali na zauna na ci gaba da tafiyar da abin, ban san ina abin zai kai ne ba, domin abin duk da cewa bai zo ya girma sosai ba, ma ya gwada min yanayin irin abubuwan da bayyana kanka a shafukan sada zumunta yake iya maka ta a cikin yanayin aikin da kake ma. Wataran ba kawai batun wai neman aiki bane kawai, a'a kowa yana kallon ka. Yawwa, kowa yana kallon ka. In kai abu mai kyau to sai ga abubuwa masu kyau suna alaƙantuwa da kai. Idan kuma kai abu mara kyau to nan ma dai ba zan ci ba, amma dai yawanci abu mara kyau ya fi jan hankalin abubuwa marasa kyau.
banda wannan kuma akwai lokacin da na bai taɓa faruwa nan ma a shafin X muhawara ne muke yi, muhawara ce amma haka, amma babu cuta ba cutura, babu kaman rashin kunya ko zagi ko wani cin zarafi haka a ciki, amma muhawara muke akan wani lamari. Akwai wani bawan Allah haka ya faɗa ni ma sai in kawo masa, ya faɗa in faɗa haka, ya faɗa in faɗa, in ya kawo sai in kawo masa alƙaluma sabanin abu haka, shi ma ya kawo min wasu, muna yi har sai muka kai wani mataki haka. Sai na ce masa wannan kan ban sani ba, sai dai mu je mu irga daga ni har kai. Shikenan sai irin kamar ya nuna kamar irin kwashewa dariya kai ne, ce min ina kake yanzu? San ce masa ina nan wallahi, amma ina aikin koyarwa sa kai ne yanzu haka. Shine sai ke ga min aya ko wani lamari da yake faruwa na wasu mutane za su yi wani aiki kuma na da alaka da kididdiga, ina ga kaman mai yiwa za ka dace da wannan aiki, in kana so ya kai gani. Sai na ce masa ba damuwa, to in Allah zai haka na zo lokacin na zo na tafiya kuma na zo na yi wannan aikin, na yi ta yin sa har sai lokacin na zo na samu wani aiki kuma sannan na ajiye wannan na je na wani aiki. Amma wannan muhawaran ya sa ka samu wannan muhawaran ne ya sa ya min magana ga cewa yanda muke muhawaran na yi kama da wanda zai iya wannan aikin da yake tunanin cewa za a zo a yi. To wannan wani bangare kenan. Mutane da dama suna ganin cewa ilimi mai inganci na masu kuɗi ne. Ka yi karatu a nan gida, sannan kuma ka samu scholarship ka je waje ka yi karatu. Wani saƙo kake da shi ga matashin da ba shi da taro ko sisi, amma yana da ƙwaƙwalwa da basiran yi? Shawara na farko shine bokon da mutum yake yi yawanci shine da gatan naka ko shine da gatan nakin. So da yawa za a ce maka ka yi boko kawai kaza da haka da sauran, za a maka dariya an kana yawan karatu ko kana zuwa aji ka je ka zo na ka ta karatun kana so kai kanka samu kai nasara, za ta maka dariya. To amma maganar shine in baka yi bokon ba kuma to wani abu kake da shi kai yanzu misali a rayuwa wanda zai sa ka fito kai na daban. In akwai wataƙila sai ka je ka mai da hankali a kansa, amma ka san babu wani abu to ka mai da hankali a kansa, domin bokon ya rufa mutane da yawa asiri da dama. Akwai mutane da dama wayanda yaran talakawa ne, kusan ba su da wani hope a rayuwa, amma kuma karatun bokon kamar da wasu shine ya rinka daga su wasu ya daga su daga kasashen da suke ya kai su kasashen da suka ci gaba, suka je suka yi karatu mai zurfi, wasu daga nan kuma za ga su zo samu aiki ma manyan ma'aikatu, ko kuma su samu wani tasiri a duniya wanda zai kawo gaba daya kamar hankalin duniya kansu ya zama sun ci gaba da gudanar da abubuwa da kowa ina so ya alakanta kanshi da su ne. Don haka mai da hankali akan karatu ga ɗan talaka wanda bai da ko asi misali yana daga cikin muhimman abubuwan da zai yi. Mai da hankali akan karatu. Sai abu na biyu kuma shine bunƙasa fikirorinka, don banda karatun zunzurutun sanin karatun irin wannan abun da muka yi bayani a kansu ɗazu, kamar irin sanin yadda zaka na sarrafa digital technology, irin digital tools ɗin na haka ya zama ka iya kana da skills. Yawwa kana da irin wannan skills ɗin. Misali wani lokacin zai iya zama abu ne mai sauƙi, kusan kamar kawai misali iya amfani da Google Doc, iya amfani da Google Sheet, iya sarrafa email, iya amfani da shafin LinkedIn da X watakila. Shi kenan abin da kake bukata mai yiwuwa. Sai a ce kuma daga ciki iya sadarwa daga ciki har da amfani da harshen Ingilishi, tunda mu 'yan Najeriya da kuma ce harshen Turanci yanzu harshen English shine kamar abin da ake cewa language of business. To don haka yana da kyau ya zama mutum ya iya shi. Bayan nan kuma kamar sai riko da gaskiya da kuma kyautata niyyanka. Ka sa a ranka cewa karatunka zai fidda kai, ka sa a ranka cewa skills din nan da kake da shi da kwarewanka zai iya fidda kai, ka sa a ranka cewa kamar exposure ɗinka ko sanin yadda duniya take aiki haka duka za su taimake ka wajen kaiwa ga inda za ka kai, domin hakan zai taimake ka wajen gina alaƙa cikin sauri kuma cikin sauƙi ga mutane waɗanda za su kai ka ga inda kake so ka je. So da yawa na sha zuwa tarurruka haka conferences waɗanda wasu mutanen zanga kamar mai yiwuwa manyan mutane saboda abubuwan da suke yi, saboda ƙuruciya na, amma wani lokacin sanan bayan saboda ƙuruciya na mai yiwuwa saboda na tsaya na fahimci yadda duniya take aiki, na tsaya na fahimci yanayin da ake yin abubuwa ta yanda kusan koma waye ne in dai yana nan a cikin wannan kamar maudu'in da nake so na mai da hankali akai, zan ga cewa zan iya kama shi da hira, za mu iya magana, kuma dole sai ya ji yana so mu yi magana da shi saboda zai ga cewa na gwada sha'awa na abin da yake yi. Kuma yawancin mutane maganan da kai magana ne mai kama magana ne wanda zai iya kama hankalinsa. Kuma wannan ba ni kaɗai ba ne, mutane da dama tun da ko lokacin da zan je mu wata ran sai in ji kamar ban da abin da ma zan gaya mutane, kuma sai ne shiru, kuma in kamar na ji da wani abokina wanda shi ya fi ni kwarewa wannan abun, shi ma sai in ga dai in yi amfani da wani abu sai ga shi ma ya iya kama hankalin mutane da ya iya samun attention ɗinsu, sun iya tattaunawa, kuma har sai kaga ya zo ya kai su ga samun damammaki da yawa. Na
akwai taron da na taɓa zuwa wanda ba ni ba, wani abokina ne haka muka je, littafi ne haka aka je wallafawa, muka je daga cikin mawallafa littafin ɗaya daga cikin abokan na ya masa magana kamar wanda wasu suka zo suka kulla alaka, ya zama masa abin da ake cewa kamar jagora, mentor, har ya zo ya bashi kamar irin ya dan bashi dan abu ɗaya biyu haka na dan gwada masa yana masa, har ya zo ya bashi kaman abin da ake cewa irin assistant ne ko executive assistant. In ba na manta ba na ga har yanzu kamar suna tare, suna yin aiki tare, ya zama ma'aikaci ne a hukumance, suna yin aiki tare kuma duk ya soma ne daga iya abin da ka sani a matakin ga, duk da cewa lokacin muna cikin kuruciya ba mu jima da gama jami'a ba, ina kowace ƙasa ba mu yi ba, da ka san cewa sanin mu karami ne, amma dai zaka ga cewa akwai alamu na cewa muna so mu ƙara bunƙasa sanin namu, duk da cewa sanin namu yanzu za ga shi yana tafin hannunka ne haka, amma dai za ga cewa akwai yiwuwar cewa muna da kishin ilimin, to sai ga mutane za su jawo mu kuma a jiki. To ina ganin cewa matasa in suka aiwatar da wannan abun, ko a ina mutum yake, kar mutum ya dauka cewa kuna zaune a karamin ƙauye ne ko karamin gari ne ko kuma wani abu mai kama da wannan, kar ka damu, in dai ka san me kake yi kuma kana yin karatu kuma ka sa kanka, yawa ka sa kanka kuma ka san cewa ka rike gaskiya, to kawai ka rike wannan karfin gwiwan, abin da ake cewa confidence, in Allah da zaka tarar da wanda za ku yi alakan da zai yi taimakon ka. Duniya yanzu tana sauyi cikin sauri, musamman da zuwar fasahar AI, wato Artificial Intelligence kenan. Ta yaya kake ganin matasanmu za su yi amfani da ilimi don tabbatar da cewa ba a bar su a baya ba nan da shekaru masu zuwa? Daga ciki mai yiwuwa zan iya cewa shine mutane su yi ƙoƙari suna amfani da kamar ƙirƙirar basiran da ita ne kusan ake yayi, wanda watakila ita ne take kan ganiya, wanda da dama daga cikin takwarorinsu a sauran kasashe manya-manya na duniya wanda suka fi kowa arziki watakila suke amfani da shi. Wannan zai taimaki matasanmu wajen zamowa suna kan da sau'insu a ko'ina suke a duniya. Sannan bayan nan wannan abu ne kenan da matasan su za su yi da kansu, amma kuma a ɗaya bangaren ba komai bane matasa sai sun yi wa kansu, akwai abubuwan da dole sai an sa musu hannu. A bangaren gwamnati dole sai an yi manufofi wanda za su ƙara taimakawa wajen tura matasan mu gaba, wajen ba su dama su ci gaba. Daga ciki shine bunƙasa ilimi, a bada ilimi yadda ya kamata, a samar da malamai ƙwararru kuma a biya su da kyautar da za su ke zan ba abin da suke so su yi sai bada ilimin. Sannan kuma makarantu a kawo kayan aiki, a wadata makarantu da kayan aiki, sannan a yi dokoki da zai ringa kare matasa, ya ringa kare ɗalibai daga duk wani abubuwa da ya shafi cin zarafi da ake yi musamman a jami'o'i, wanda zai iya hana matasa yin mafarkin cimma nasara a gobe. Waɗannan abubuwan ina ga a takaice suna daga cikin abin da za su iya taimakawa wajen ganin cewa fasahan cigaban da ake samu na fasahan zamani ya taimaki matasanmu wajen zamowa kan da sauran takwarorinsu a duniya. A ganinka, nasarar samun ilimi ita ce samun babban aiki a kamfani ko kuma ita ce take kawo sauyi a cikin al'umma? Wannan tambaya ne wanda yake da sarƙaƙiya a gaskiya, musamman kuma ina ga watakila kin gani a kwanakin da suka gabata muna yawan yin muhawara akan abin, akan batun wataran a ce a kwarewa akan wani lamari ya fi akan ka je ka zurfafa karatunka, a wannan ce ka zurfafa karatun watakila bayan da za a ce wannan bai da muhimmanci da muhimmancin shi ma haka da sauransu. Sau da yawa nakan zo, ni yawanci nakan tsaya ne a bangaren kaman defending ko kuma tsayawa kaman jami'o'i da kuma batu lamari da ya shafi karatu mai zurfi, inda yawanci nake da awan yanayin yadda karatu mai zurfi yake taimakawa wajen samar da magani na wani matsala, samar da magani ma na wani matsala da ya jima yana ciwo mutane tuwo a ƙwarya, samar da maslaha na wani batu da ya jima yana ciwo mutane a ƙwarai da ya shafi kamar rashin adalci a duniya, kama daga irin nuna bambancin launin fata, tauye haƙƙin yaya mata, tauye haƙƙin yara ƙanana, tauye haƙƙin ma'aikata, tauye haƙƙin baƙi, tauye haƙƙin mutane dai daban-daban, duka za ka ga kuma sai da ilimi, yawa sai da irin ilimi mai zurfi musamman na kamar na nazari na tarihi da kamar su falsafa haka da sauransu suke taimakawa wajen samun wannan. Amma kuma za ga ɗaya bangaren wasu mutane kuma suna duba batun bukatu na yanzu cewa ai mutum ya je makaranta musamman matun da iyaye sun kashe kuɗi sun biya, wasu za ga kamar bashi ma suka ci tun yanzu ma a Najeriya yanzu muna da kamar abin nan Nelfon wanda ake ba ɗalibai bashi ta yadda suka yi karatu sai sun biya kuɗin daga baya sai a ce to ai tare suna biya wannan kuɗin fa mun san akwai wannan burin dogon burin ko akwai wannan buri na dogon zango, amma kuma ai bukatan yanzu ita ma tana da muhimmanci saboda
to zaka ci buri na ba zaka ci buri ba, ko ba haka ba. Abin da zaka bukata shine ka samu aiki a rinka biyan ka albashi, ka samu ka kula da kanka tukunan, ba ka ba yunwa zai kashe ka misali. A mafi ƙololuwa haka ake zaina muhawarorin, kuma na fahimta. To amma maganar shine yana da kyau a koyi sana'a, kuma ka je jami'an akwai yadda zaka ka koyi sana'a jami'a, abu ne mai kyau. To amma gaskiya samun magani ko kuma samun ansa na wasu tambayoyi masu muhimmanci a rayuwa, waɗannan sau da yawa za ka ga cewa abubuwan da an zo an wanzar da su gaskiya yana wahala ka ji cewa kamar wannan abun bai ɗara kamar kawai bukata na sha yanzu magani yanzu ba. Don in ka duba za ga a duniya mutane dama wanda suka yi tasiri sosai, za ga suna da alaƙa da irin watakila yin karatu mai zurfi da kuma shiga lamari da ya shafi kamar samar da 'yanci ko kuma samar da daidaito tsakanin al'umma. To ko da watakila jami'o'i ba sa koya mutane irin abubuwan da ya shafi sana'a, to mai yiwa ni sai dai ma misali kawai ce zan kalubalanci gwamnatoci, domin a hakikanin gaskiya wani abun da na san mutane da dama za su ji kamar magana ya musu bambara kwai, mai yiwa saboda yawanci ba a sani bane, kuma yana da alaka da rashin zurfafa karatu da fahimtar tarihin yadda hukumomi suke a duniya. Jami'o'i ainihin su ba an gina su bane domin samar da magani na matsala na yanzu. Asali jami'o'i kawai an yi su ne ba don komai ba sai don tabbatar da gaskiya na al'amari kowane iri. Shi yasa jami'o'i kafofi ne na muhawara waɗanda kusan ba za a yi su a ko'ina ba sai a jami'a, domin a wannan wajen ne za a zo ka buɗe zuciyanka, ka buɗe ƙwaƙwalwanka, ku yi la'akari, ku yi nazari akan abubuwa da suka faru, ku duba lamarin da kyau, ku gane wanne ne ba har ku kai ga samun yawwa, har ku kai ga abin da kuke ganin cewa kaman shine zai fi jurewa a matsayin sakamako ko ansa na abin da kuke kokarin bincikawa ku gani. Wannan tsari ne cewa an zo jami'a a koyi yin ayyukan da za a zo a rinka taimakon hukumomi da ma'aikatu suna tafi da al'amuransu ne da kullum, abubuwan da sai a bayan nan ne aka zo aka fara shigar da su a abubuwan jami'a. Daga cikin waɗanda kamar suka zo suka abin da ake cewa kamar popularizing ko kuma suka ƙara tabbatar da irin wannan tsarin, kaga an shigo da tsarin kamar koyon 'yan ayyuka da sauransu haka, da kuma karatun abubuwan da ba a ma yin su a matakin nazarin jami'a sai a wani lokacin. Shine wani shugaban ƙasa ne ina jin a Amurka kamar ko bayan yakin duniya na farko ne ko na biyu, Eisenhower dai, in mutum ya nazari zai ga sunan mutumin. Yana daga cikin mutanen da suka zo suka ce to ai ya kamata jami'a za su iya duka biyun a tare, za su yi abin da ya shafi nazari akan gaskiya, sannan kuma za su yi abin da ya shafi kamar koya mutane kwarewa na abin da ya shafi aiki. Amma a hakikanin gaskiya jami'o'i ba wai an samar da su bane saboda wai su baka kwarewa da zaka je ka nemi aiki, a'a. Jami'o'i kafa ne ko farfajiya ne ainihinta na shehinnan malamai masu zurfin tunani da nazari, wayanda suke duba rayuwa shekara 100 nan gaba, 200 nan gaba, ko wani batu da ya yi zama ruwan dare a rasa yadda za a da shi, shin ya za a bullo masa, su ne suke zama su yi nazari akan abun. As time went on, wato kaman lokaci da na tafiya haka, sai aka zo aka fara kaman ganin cewa okay, to a wayannan shehinan suna da ilimin da ya kamata a rinka ba su kaman watakila irin ɗalibai haka suna ƙara fahimtar abubuwan da suke. Shi yasa har yanzu a al'adan jami'a zaki ga cewa abin da ake cewa muhalli shahid na malamin jami'a shine ya yi bincike, ya wallafa bincike a muƙaloli da suke cikin manya-manyan mujallu na duniya da ake yin nazari, sai kuma ya rinka koyarwa. Amma muhimmin abin da yake gaban jami'a shine gudanar da bincike domin gano gaskiya. To amma yawanci mu anan za ga yawanci saboda wataƙila wasu ba a fahimta ba ne ko ba a sani ba, shi yasa aka zo aka fara ɗaurawa jami'o'i abin da wataƙila dama asali ba shi bane abin da suka zo su yi, sai kuma na ƙoƙarin a gwada cewa kamar jami'o'i ba su da amfani don sun kasa yin abin da asali dama ba shi bane abin da suka zo yi. Yawa, to gaskiya abu ne wanda yake buƙatar muhawara kuma ƙara fahimtansa. A nan wajen kin ga kenan ya kamata sai a duba sai a gani, to mai yiwa sai a gane idan kasan ayyuka take so ta samar wata sai ta duba me ya kamata ta mayar da hankali a kansa, ba wai ta zo ta watakila ta ƙasa ta mayar da hankali ta gane irin me take bukata. Kuma yanzu zaka ga kasashe da dama za ga suna dan samar da sauye-sauye haka, irin ta hanyar samar da hukumomi ko kuma kafofi waɗanda mutum zai je koyi kwarewa ne kawai, amma jami'o'in suna nan da wannan tsarin da aka sa su din su rinka yi na tabbatar da cewa suna samar da shehinnan malamai masu zurfin tunani, masu hangen nesa, wanda za su na nazari akan tabbatar da gaskiya. Abin da ake cewa truth seeking shine muhimmin abin da
aka yi jami'a don shi. Ilimi ba kawai takarda ba ce ba, hanya ce ta canza rayuwa da kuma gina makoma mai kyau da za a yi alfahari da shi a cikin al'umma. Mustapha, mun gode sosai da karɓan gayyatar mu da kai. Ni ma na gode.